zafi ka ɗauki kaddara. Yayin da ya yi wa waɗansu riga waɗansu na cin yasa suna bara. Mantuwa ma yana da kwanso a can cikin rai ba mai. Domin samun sababbin bidiyoyinmu sai ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Kimar da cikin tunani da ciwon sanki na fama rauni. Dukkan so bai ficewa ina da haɗi a rashin masoyi. Da na zaci na rufe so ashe sabon shafi na buɗa. Saboda yawaita zancen ki ne harshe ya haɗe da ganda. Siga da zama maɗi duka baki na ya haɗa ya tanda. Ya zanyi da masu suna kin bar ni cikin tunani. Ƙaunar ki tana bugun zuciya sautin ta yana fitowa. Komai kika ambata sai da yarda da shi ba na musawa. Muri da na kyautata miki domin so kiyo yabawa. Ki mun uzuri a soyayya sabanin mu yana zo. Domin samun sababbin bidiyoyinmu sai ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Da bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan ba ku daina yin so gaskiya ko da me ya zo. To fa duk wanda ya shiri na shiga fagen so ya ɗaura ɗan mara. Ya ƙara ƙaimi ya toshe kunne yi nisa ya daina jinkira. In yana son biyan buƙatar rai kawai kar ya ɗauki shawara. Maganin so ka sama abin so ba ni sa'in limi ka sansani. Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan ba ku daina yin so gaskiya ko da me ya zo. Domin samun sababbin bidiyoyinmu sai ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan ba ni daina yin so gaskiya ko da me ya zo min. Bar ganin laifi na so duka duniya ne ya kai shi shahara. Ya sa ka jin daɗi a zuciya da ka ji zafi ka ɗauki kaddara. Yayin da ya yi wa waɗansu riga waɗansu na cin yasa suna bara.